abin da na iya kiyayewa akwai katako, akwai belt ɗin inji, akwai gora ga gaba hannunsu don goge. Wasu na dukanka da ice, wasu na dukanka da sanda, wasu belt, wasu kuma na harbin ka da gaba su ce wai ka je yadda suke ji kuma kan harbe su. To a nan dai duk wanda suka kamo abin da suke masa kenan. A nan akwai wani kwamanda dan abul fadil ne, shi ma ya shahada. Shi sabon duka ne, saboda an harbe shi sannan kuma sun fito da shi sun mai wannan duka. Dan duk wanda suka fito, mutum ko ba harbi a jikinsa suka mai wannan duka sai ya fita hayyacinsa. Bayan sun yi wannan da karyayyu da waye, aka watsar da mu a rana. Bayan wani lokaci sai suka ce duk wanda zai iya tashi ya tashi ya koma inuwa. To mu da muka iya tashi muka koma inuwa, wanda ba su iya ba kuma muka ja su muka koma inuwa. A wannan lokacin an kawo musu abinci da su ci abinci. Ba zan taɓa manta ba, ko wani Ibrahim ake ce masa, musulmi ne, wanda shi ne ya fi tsawwalawa ma gaba ɗaya a cikin su mutanen, wanda yake cewa su a yadda aka turo su, yadda an kyale su gawa abba idan aka fuddo mana ita ba za mu ce ita ce ba, sai sun mata kace-kace, sun mata waye, sun mata waye. To wannan mutumin shi ne ya fi takura mana a gurin nan. Amma kiristocin cikinsu an kawo musu abinci da yawansu, su suka haƙura suka ba mu abincinsu. Wasu su ce ga ruwa mai sha, wasu. To a nan dai bayan an gama su ma nan yamma ta yi, yana ga daidai irin wannan lokacin aka zo da mota, wani kwamandan su ya zo da wata babban mota. Aka ce duk waɗanda suke iya tashi nan ma su tashi su shiga, wanda ba za su iya tashi ba mu kama su a shiga da su. Aka kama su aka shiga, irin babban mota ce dai ta sojojin nan, katuwa. To sai muka shiga, suka tafi da mu. Daidai wurin magariba muka isa depot ɗinsu na sabon gari. Muna zuwa nan ma suka ce duk musu sako suka ajiye mu, sai suka ce mu shiga cikin wani guri. Ashe gurin wani swimming pool ne haka, irin ya ƙare sosai amma da sanyi gurin, daman kuma lokacin sanyi ne. Suka ce duka mu shiga cikin wannan swimming pool din, akwai ɗan ruwa a cikinsa amma kaɗan. To bayan sun sanya mu a nan, duk sun jejjera mu, kowa ya jeru, sai suka rika taso one by one. Da suka taso mutum sai su ɗaure shi, wani ɗauri da suke wa mutane ta baya haka, za su haɗo da nan ɗin mutum da nan sai su ɗaure shi ta baya. To duk wanda ya taso sai su mai wannan ɗaurin, sai su ce ya fita daga cikin swimming pool ba hannu. A haka kowa, in mutum ya kasa da duka zai fita. Haka da suka tattara mu, kowa muka fita daga cikin swimming pool. Sai suka kai mu wani ƙarin wani babba. Saman shi akwai kamar mai zanci, irin abin nan da ake wa sojoji da suna zama a sama, irin abin nan dai nasu na tsaro, tuwa. To wasu suna tsaye a sama, kamar nan kofa ce, nan kofa ce, wani yana tsara a nan gurin, wani yana tsara a nan. To haka suka sanya mu a ciki, duka sun yi kukin bindiga, kowa duk wanda ya motsi a nan gurin jira suke su ga ba daidai ba su wannan. To a nan gurin suka zo suka ajiye mu, ba abin rufa, ba magani, ba komai. Wasu na ta zubar da jini duk gashi nan. Ga sistoci lokacin mun je mun tadda su ma, waɗanda aka kama ina ga daga Husainiya ne, sai muka je muka tadda su. To amma washe gari su an sallame su, sun ce sistoci ne su da ƙananan yara mata ne, sai suka sallame su. Amma mu anan suka bar mu sai da muka kwana 7. To a lokacin ne yana ga sai bayan kwana biyu suke kawo mana abinci, kwana 1-2. Sai dai in mutum yana da kuɗi a hannunsa suna iya karɓa su je su samu mai abin da zai ci. Su ma ba kowa yake yi ba, mafi yawanci dai a nan ɗin ma kiristocin ne suka fi tausaya. Dan akwai wani kirista ba zan manta ba da ya zo ya tadda mu duk jini, wasu sun galabai tausayi, ya ce wannan ai ba daidai ba ne. Ya ce ko dabbobi ba za a yi ba haka ba. Ya ce mana akwai masu buƙatar magani, muka ce lallai muna buƙata. Ce to duk mai kuɗi a cikin mai ya kawo a siyo mai. To su kuma kwamandojin da suka zo sun yi wani akan duk wanda ya karɓa kuɗi ko ya kawo mana magani dan a siyo, ya siyo mana magani da kuɗin mu, ko ya kawo mana magani, zai rasa aikin shi. A lokacin da muke gaya mai muka ce ga abin da suka ce, ya ce ya yadda.
ko da zai rasa aikin shi ya yadda, in ma sun zo sun ce waye ya je siyo a ce shi ne. To a nan muka ba shi ya je su siyo mana magani. Da suka zo suka tadda mai shan magunguna, to nan suka zo suka fara bala'i, waye ya siyo magani waye. To a cikinsu dai sojojin da ba wanda zai ci ga wanda ya siyo, mu kuma mun san, amma mutum ya faɗa amma bai faɗa ba duka ne, to sai muka ɗi faɗa idan muka shigo da dale suka gama abin da za su yi dai ba su gane waye ya siyo ba. To a nan kullum da daddare suna ɗaure mu ƙarfe 7 na dare, sannan sun ce mu 7 na safe, yadda mutum ba zai bacci ba. Wani ɗauri ne, wannan ɗaurin in suka yi wa mutum yana tsaida mai numfashi ne gaba ɗaya. Duk inda mutum ya minti 30 to zai ji numfashin shi yana ɗaukewa. Wasu su ta su ma suna farfadowa, wasu akwai wanda na san ya yi shahada, shahid mujahid haƙura, saboda wannan ɗaurin da aka mai. To haka dai muka yi kwanaki 7 a wurinsu suna mana wayannan abubuwa. Mafi yawanci dai abin da ya fi ɗaure mun kai shi ne, mafi yawanci duk ranar dutin kirista mun fi jin daɗi, amma duk musulmin da za a ce mana yau yake duti muna shan wahala sosai a hannunsu. Amma duk ranar dutin kirista za mu ga abin ya zo mana da sauki. Suna ma sun ce mu da daddare ne mai bacci, da asuba kafin mutanen su zo su ɗauri sauri su ce dan sassanya hannuwan ma da ɗaure mu, kuma mutanen su sun zo kuma sai su sun ce mu shi kenan. Mafi yawanci gaskiya mun fi jin daɗin dutinsu kristocin. Kwana mu 7 a hannunsu ana ta wayannan abubuwa, kullum haka. Sai ranar litinin, daidai ranar da suka kama nan ma ranar litinin sai suka zo da mota, aka ce ranar za mu fita. Ashe ranar ma ba fita bane ba, Kaduna za su kada yin gaba da mu. Bayan sun zo an kira suna kowa da sunan shi an amsa, sai suka ce to duk mu tashi za mu shiga cikin mota. Muka shiga cikin mota, suka sallame mu anan, sai suka tafi da mu again wani depot ne na 'yan sanda. Anan ma suka je suka ajiye mu, ba san dai me suka yi ba, sun ajiye mu ne na 'yan awanni. Sun zo da list din sunayen mutanen da suke nema, duka 'yan Amurka ne, ke malam tuji, su kira sunan wannan, su kira sunan wannan, a ce ya yi shahada su. To a haka dai nan ba su samu kowa wanda suke nema ba. Daga nan sai suka tattara mu muka yi Kaduna. Nan ma Kaduna suka ajiye mu kwanan mu daya a state CID. Shine nan aka tafi da wanda za a tafi da su prison, ko kuma mu 4 a lokacin sai suka sake mu. Dan na ma manta wayanda aka sake mu da su, amma dai mu 4 ne aka zo aka yi belin ma aka sake mu. Mu ma sai aka zo aka, wannan dai shine kai ta abin da zan iya cewa